أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين ومن سلك سبيلهم إلى يوم الدين وسلم تسليما اللهم ثبت جناني واجر الحق على لساني واعوذ بك ان اظلم او اظلم واعوذ بك ان اقتال من تاتي انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى يوم مسلمي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته من ايوا الله غوديا سركي مي كوا مي كوماي وند يسري حدومو ايو a wannan wuri mai albarka Ramadan yau muna da kwana na 9 sa'annan watan April mun samu kwana na 10 kenan miladiya yana da kwana 20 yana da nawa kenan 2020 ko 2022 to kaga ba mu so mu sufa ana traya kuma baya kadan ba mu so mu sufa shekara 2022 to falillahi alhamdu a jiya muna cikin ta'lilin ayoyin suratul maryam alaihi salatu wassalam mun karanto kisosin annabawa muka tuke zuwa ga bayanin da ni'imar da Allah madaukakin sarki ya musu da kuma tabi'ansu yayin da suka ji ayoyin Allah madaukakin sarki wanda ubangiji yake cewa idza tutla alayhi ayatu rahmani kharru sujadan wa bukiya idan suna jin ayoyin Allah sarki mai jin kai sai su fadi su sujada sura kuka don tsoro da firgita da abin da ke gaba na ranar tashin kiyama yanda mutum bai san ya zai kare ba saboda jin dadi da kauna da zabi da Allah madaukakin sarki su ya zabe su ya tantance su shi yasa hawayen nasu yana shiga cikin bangaren jin dadi da Allah ya sa su cikin annabawa bayan Allah nagari wanda sun san wannan rana ga irin rigiman da ke ciki amma su Allah ya kiyaye su alqur'ani ya fito karara ya nuna mana matsayin annabawa lahira innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika alhamum hadud duk wahalan da kake ji za a yi ranar tashin kiyama amma su annabawa su kan suna daga cikin wa'anda yake sabakat lahum minnal husna su kan su nisanci wa'annan ababa firgita da tashin kiyama da wani rigima la yasmahuna hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun la ya'zunuhum fazahul akbar وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون وإن آيوي سنونا من مسيين النبوة أبو الله رانا تاشين كياما تاريد هكا أقوي سورو درازنا دفرجيتا سمو دبا ونبيسان دمي زاكاري شيك ولمري أبو الله دمي كتشك رايوانكا شيني أبي با عند كفارا با أيايا كاي دا يوا سنفارا ana musu zaton kyakkyawa kamun karshe sai abu ya saki kamar yadda yake cikin hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana tattara halittar mutum a ciki kwana 40 kaza kwana 40 kaza kwana 40 40 40 su uku idan ya shiga malaika zai zo ya rubuta mishi arzikin shi da rayuwar shi menene nufashin sa'an na rubuta mai mai dadin kai ko mai mugun kai manzo Allah ya ransi da Allah cewa zaka ga mutum ya amalu bi amali alil janna hal lokacin da ajali ya zo shi fa yasbika hul kitab shi ka ga abinda aka rubuta mishi yarin jaye shi fa ya amalu bi amali alil nar fa yadkhulaha Allah ya kiyaye haka kuma wani zai zo yana irin gan wuta daga karshe abinda aka rubuta mishi na dadin kai yarin jaye shi yayi aikin ya aljanna shiga shi yasa in karshen mutum bai zo ba to shi kenan kowa sai dai ya taka sansa kuma annabawa saboda tsoronsu ga Allah madaukakin sarki duk lokacin da ayoyin Allah aka karanta suka ji a kunnuwansu yakan kai su su fadi su yi sujada don girmama Allah sa'annan kuma suna kuka don begen samun alheri da kuma tsoron abin da ke wuri ajiya mu yi magana bisa kan sujudu tilawa
muka dauki lokacin mu jiya gaba daya bisa kan sujudu tilawa menene a ina ake yi shi menene hukuncin shi dole ne ba dole bane da adilla wa'anda suka yi magana kai jiya su dun mun kare su insha Allah ta'ala a yau za mu shiga hayan da ke gaba mubashara da lazata daga nan ga zan karanta suran gaba daya ne in cika in yi so musallami suran mu shiga wata sura gaba da take tana da muhimmanci a cikin rayuwarmu a wannan zamani lakin akwai wasu mas'aloli ya zama dole mu tattauna su wa hasatan wannan aya da ke gabanmu a yau shine bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alqur'ani yana cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u ssalata wattabahu ash-shahawati fa sawfa yalqawna ghayya إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا Qur'ani bayan ya ambaci wa'annan bayan Allah da irin ni'imar da Allah ya musu da sifansu guda biyu shine faduwa a yi sujada da yawan kuka sai ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun sai wa'ansu magadan banza suka zo suka dagade su bayan wucewarsu ada'us salata suka tozartar da sallah ba su ba da ita bisa kan hakkinta kamar yadda ya kamata ba wattaba'u shahawati suka yi biyayya zuwa ga son zuciya da dangin sha'awa na duniya iri-iri fa sawfa yalqawna ghayya da sannu za su hadu da sakamakon wannan bata nasu akan wajen tafsiri cewa bayya bimana ad-dalal ko kuma dukkan dangin sharri larabawa na itlakin gayya a kansa ko ya zama wani bigire a cikin wutan jahannama kamar yadda mun zo cikin ta'alili zamu yi illa man taba Allah ya ce sai dai wanda ya tuba daga cikin su wa amana sa'annan kuma yayi imani da Allah imani ta gaske irin na kakannin shi annabawa da mursalai wa amila salihan kuma yayi aiki nagari bayan tuba da imani bai dogara bisa kan danginmu ne kaza ko masayinmu kaza a kun Allah ba to wa'annan Allah ya ce fa'ulaika yadkhuluna aljannata wa'annan ba makawa za su shiga a gidan aljanna ji Allah madaukakin sarki wala yuzlamuna shay'a duk aikin da suka aikata kuwa komin yawan shi komin kankantar shi ba za a rage ba ba a rage ko kankane cikin ayyukansu na alheri za a cika musu shi daidai jannati adinin aljannan da za su sa su kuwa shine aljannan na dawwama dindindin wanda bai da randa zai kare kuma babu ranan fita Allah ce wa ar-rahman ibadahu bil ghaib ita ce aljannan nan da Allah madaukakin sarki yayi alkawalin sa gabayin sa a lokacin da suke cikin fakuwa gabarin sanin ita aljanna suka yadda suka yi aiki don ita wannan aljanna ita ce Allah madaukakin sarki zai ba su innahu kana wa'duhu ma'tiya alkawalin ubangiji abin zakkewa ne duk da yayi alkawali kaza za a yi to in aka kai wannan lokacin alkawalin za ta zo babu shakka kuwa tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana takiya wancananka wannan aljanna da muke magana bisa kanta wanda take ta kai masahin daraja wanda sai bayan Allah nagari za su same ta ita ce nurisu min ibadina muna gadar da ita ne daga waɗansu cikin bayinmu wanda ke da wani sifa man kana takiya wanda ya kasance mai tsoron Allah a cikin rayuwar shi na duniya da bin Allah kau da kafa sama da kasa bin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam babu gaggautawa yin kokarin tuba idan aka yi kuskure gaggawan yin aikin alheri idan ta bayyana to waɗannan sifofi shine sifan mai tsoron Allah to sune waɗanda za mu gadan musu
wa'annan wa'annan ayoyi da wannan wurin su ma jumulan su yake cika amma ayat da ke gaba wa la talazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma kana rabbuka nasiya yana da sababin nuzul sai sa sai in mun je a wurin sai mu tare ne shi a yau fadin Allah madaukakin sarki da yace fa khalafa min ba'dihim khalfun kalman khalafa muyi magana akai da yawa shine ma yau bima'ana da wani ke wurin yanzu baya nan wanda yazo ya replacing shi replacement ko the English ya to shi ake ce da shi khalafa go shi yazo ya zamna maimakon shi da ya wuce to Allah ya gaya mana annabawa da kissosinsu da irin yadda suka yi gwagwarmaya da karshe yadda suka kare sun kare cikin ni'imar Allah ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wa min zurriyyati adam wa mimman hamalna ma'a nuh wa min zurriyyati ibrahim wa isra'il wa mimman hadaina wajtabaina sune iza tutula alaihim ayatul rahmani habbu sujjada wa bukiya to bayan shudewansu wa'anda suka zo bayansu shine fa khalafa min ba'dihim khalfun da sukunul lam maluma arabiya suna bambanta ma'anan khalafa da khalfu in ka kai karanta shi da sukunul lam magadan banza in ka karanta shi da fatahal lam magadan kirki idan wanda ya zo baya ya yi aikin kirki irin na wanda ya wuce shi halafu ne amma idan wanda ya zo baya shi ya sake darace ya yi gadon banza ya sake hanyar da aka bar shi kai shi khalfun ne to saboda shi Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'us salam wannan shi ne kaulin malaman tafsiri da yawa anan khalafa min ba'dihim wa'anda suka zo bayansu kalman ba'dihim da miri ne a larabci wa'anda suka zo bayansu bayansuwa bayan annaba wanda aka ba mu labarin shi mun lura ko ibn kasir a lokacin da muke magana a bisa kan ulaika allazina na'ama Allahu alaihim mun ce ya ce dukkanin annaba wanda suka wuce duka ake nufi a cikin wannan aya ba wanda aka karanto kissan su a wannan sura kare ba wa'anda aka karanto sunansu a wannan kissan su a suran nan kade na farko annabi Zakariya da Yahya da Maryam da Isa sai annabi Ibrahim da kuma dan shi Ishaq da jikan shi Yaqub da annabi Isma'il sa'annan kuma annabi Idrisa alaihi salatu wassalam kuma an ambaci Musa da Haruna wa'annan su ne wanda suka zo a cikin wannan kissa to shi kuma da yazo tafsirin wurin mun fada ya ce ba su kada ne abin nufi da ulaika allazina an'ama Allahu alaihim ba saboda dukkanin annabawa suna da cikin wayan da yake an'ama Allahu alaihi saboda ayat suratul nisa'i wa man yuti illahu wa rasulahu fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafika da ayat suratul an'am na wa tilka hujjatuna اتيناها ابراهيم على قومه لفوق درجات من شاهدنا ربك حكيم وابنا لويس اكو يعقوب كل هدينا ونوح هدينا من قبل هكا كانت وان شاكا تشيب النبي محمد اولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتدي اذا مكا دوكي wannan tafsiri nashi sai ya zama dukkan wani generation da suka zo bayan annabawa na kirki sun wuce suka zo suka ga ta harka to da su ake ana mun lura da kyau amma muka tsaya bisa kan zahirin wa'annan annabawa da wannan kissa suran su wannan sura ya ambaci kissan su kai to wa'anda suka zo bayan su su ne abin nufi abin da ke da shi na muhimmanci a nan ga akwai annabawa wanda suka wuce kira suka yi zuwa ga tauhidi kawai al'umman su ba su karbi tauhidin ba ma balle a ba su wani dangin ibada su yi shi yasa cikin kiran tauhidin ne aka yi gwagwarmaya har karshe hallaka ya zo tabbatar da wa'annan mutane mun lura da kyau to wa'anda aka suka samu wa'ansu suka amsa to su ne shari'a ke zuwa bayan su daga cikin dangi shari'a shine ku yi sallah ku yi biyayya ga Allah ku bar bin shaidar
amma wanda ba karbi tauhidi ba zan ci a ci a fara sallah ka san aibata taso ba eh to shi kuma Ibn Kathir da ya dauki cewa wa'ancan annabawa gaba daya da su ake magana to a ciki zamu fahimci cewa babu wani annabi kenan da Allah ya aiko face al'ummar shi Allah ya wajibta musu sallah sawa'an wanda aka kira da tauhidin sun karba ba su karba ba cikin shari'an kowanne annabi akwai sallah saboda Allah ya ce wa'anda suka zo bayan su sun yi wasi da sallah wataƙila kun gane magana to saboda haka anan malaman tafsiri da suka ce min ba'dihim wa'anda suka zo bayan su suka ce rajihun ilan nabiyina al-mazkurina fi qawlihi ta'ala ulaika allazina an'ama Allahu alaihim من النبيين من ذرية آدم ومن من حملنا معه ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل ومن من هدينا واجتبينا كما يلا نفدا على ربشي ما لم يسن ببتا كلمة حلفو لكم حلفو سنكشي إن أكا كران تاشي دائر ونن سيغا حلف مغادا بنزا حلف مغادا كيركي don haka inni ja'ilun fil ardi Allah ya ce halifata ni zan sanya halifa a ban kasa wanda zai zo ya bada sako na ya saida hukunci mai makona a duniya idan muka lura da ayoyin alqur'ani mai girma ayat suratul an'am yana cewa wa rabbukal ghaniyyu zur rahma in yasha yuzhibukum sai yace wa yastahlif من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين كلمة يستحلف أبنجي كين أبنجي سركي من يوى الرحمة هي قدامة يا أبو سدكو يستحلف زي كاو وإنسو من مكونكو إذن يقدامة إنكم وشي زعكا وساهو إمام قرطبي أول التفسير ولن آية sai ya kawo fahalafa min ba'dihim khalfun wa rusul kitaba ya wuzuna ard hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana yace duk inda kaji khalfun da sukunul lam a qur'ani bagadan banza ne domin mu lura da wannan aya da yake istishhadi da shi Allah yace fahalafa min ba'dihim khalfun wa rusul kitaba bayan su wa'ansu magada suka zo suka yi gadon littafin da Allah ya saukar amma ya uzuna ard hadha al-adna suna saida littafin nan su yi wazi kan so zuciyar mutane don su rika karban wani abu na romon duniya to duk wanda ya canje littafin Allah duk ya karbi wani abu na romon duniya wanda Allah ya ba annabawa sako su shiryar da mutane yayi gadon kirki ko yayi da banza yayi gadon banza to saboda shi Imam Qurtubi ya karkata zuwa ga ainihin wannan siga Imam Abu Hatim yana fada yace al-khalfu bi sukunil lam al-awladu al-wahidu wal jam'u fihi sawa shi yace halafa min ba'dihim alfun bi ma'ana ayyan wa'annan annabawa su suka zo bayan su yace kalman kuma in ka ce khalfu yana nufi ayya sa'annan in kai yusu wannan wa'ad imma daya ko dewa duka sunan su guda haka zaka yi su wannan wai ba kaman in ka ce waladu daya ba al-awladu jiwa mun lura ko da da ayya to amma in kai su wadin halfu to yana min imma su dewa ko da guda ma larabci yana karba sa'annan yace larabawa sun riga sun tafi bisa kan cewa dukkan wani abin da ka gani Allah madaukake sarki ya ambace shi a Qur'ani da sakin na wurin kalmar khalfu to maganar banza ne saboda shi Ibn Arabi yake cewa al-khalafu bil fatihi as-salihu wa bis-sukuni at-tali in kace halafu nagari in kace khalfu na banza yace saboda shi ne in mutum ya maka maganar banza a larabci shi balarabi yace haza min kalamin khalfu wannan mummunan magana ne shi yasa su ma mummunan wanabu magada ne sun yi gadon banza Imam Mujahid haka ya tafi a wurin fassara wannan aya Imam Faruddin Razi ya ce lamma zakara ta'ala hizbus su'ada yayin da Allah madaukakin sarki ya fani jama'an mutanen kirki nagari wa'anda suka yi dadin kai wa humul anbiya'u alaihimus salam
sune annabawa amincin Allah ya tabbata gare su wa man ittabi'ahum min al-ka'imin bi hududillahi wa awamirihi da wa'anda suka yi ma annabawa biyayya wa'anda suka saya a wurin kiyaye dokokin Allah da bin umarnin Allah al-mu'addin fara'idallahi masu sai da farillun da Allah madaukakin sarki ya sai da shi at-tarikin lizawajirihi wa'anda suka nisanci ababan da Allah ya sawatar yace a bari yace zakara ba'dahum Allah sai ya ambaci bayan su halfun wa'ansu magadan banza manan half a wurin sa shine generation new generation sun zo na kirki sun riga sun kare yace wa'annan qada us-salata su suka zo suka tuzartar da sallah to fa iza ada'uha fahum lima siwaha min al-wajibati atyahu idan dukkan generation da suka zo suka yi wasa da sallah shi dai abinda ba sallah ba cikin addini shi dai wannan kwata-kwata kenan ka lura da magana saboda sallah ita ne babban idan aka samu mutum yayi wasa da babban ai shi dai zancin kanana bata taso ba wannan yana nuna sura guda addini musulunci gaba daya yace li annaha imadud dini wa qawabuhu wa hayrul a'malil ibad sallah ita ne gimshikin addini ita ne placing da shine in kana yi ake ce makai musulmi kuma shine mafi alherin aikin bayi gaba daya shi kuwa Imam Al-Qurtubi da yazo ya nakalo ruwaya ta cikin Shu'abul Iman daga hadisin Katada wanda ya rawaito daga Ikrama to amma Imam Baihaqi kai a cikin Shu'abul Iman da yazo wurin shi yace an Umar hakikanin lamari Ikrama bai rizki sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ba saboda haka wai su malumai suka yi ta'ani bisa kan wannan hadisi to amma gaskiyar magana kuskuren rubutu aka samu daga Ibn Umar ne ba daga Umar ba kun gane wannan magana idan hadisin ya zama na kuskuren rubutu aka samu daga Ibn Umar ne to hadisin ya zama lafiyayye to amma idan aka ce daga Umar ne tsakanin Ikrama da Sayyidina Umar akwai wani domin bai rizike shi ba tunda bai ganshi ba kuma yace daga gare shi waye gaya mai rashin sanin wanda ya gaya mai an jumpa mutum guda to wannan mutum da aka jump tunda ba mu san wane ne ba ya zama hadisi ya zama daifi magana yayi wadiya to amma ya zama daga Ibn Umar ne ya rizki Ibn Umar domin Ibn Umar yana daga cikin sigarun sahaba shi kuma Ikrama yana daga cikin kibar at-tabi'ina kuma ya abinda da yawa daga cikin sahabbai amma bai sadu saduwa da sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ba to amma dai ga hadisi yace ja'a rajulun فقال يا رسول الله والمت يا زور النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا مائكي الله اي شيء احب عند الله في الاسلام ولا ابني ما في سويون ايكن عباده ابون الله المسلمشي قال الصلاه لوقتها النبي محمد صلى الله عليه وسلم يشي كاي صلاه بس كان لوكاشين شي ومن ترك الصلاه فلا دين له وند دوكا يبر صلاه تو باشي با الدين ما wassalatu imaduddin sallah ita ce gimshikin addini don haka abu abdullahi da yazo sai ce ikramatu lam yasma min umar wa azunnuhu arada ibnu umar kamar yadda da muku taliki ikrama bai rizki sayyidina umar ba saboda shi yasa hadisin akwai in kitahi in an ce umar ne in an ce ibnu umar ne hadisin ya zama lafiyayye magana na biyu shine hadisin urwatu wanda ya rawaito daga Mu'adh ibn Jabal Mu'adh ibn Jabal yana cewa akballa ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam min gazwati tabuk yace mun dawo daga gazwati tabuk tare da annabi Muhammad falamma ra'aytuhu khaliyan yayin da naga manzo Allah ya kadaita yaji ya zamna wani bigire shi kade mutane ba su tare da shi a lokacin sai naje kusa da shi kultu ya rasulullah nace ya ma'aikin Allah habirni bi amalin yudkhilni aljannata manzo Allah ka nuna min wani aiki da nayi zan shiga aljanna sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace da shi bahin ma dalla da irin wannan tambaya laqad sa'alta an azimi ka tambaye babban magana amma huwa yasirun ala man yassarahu Allah alaihi
amma abu ne mai sauki ga wanda Allah ya sauke mishi. Manzo Allah farko shi yace tukimu salatul maktuba, ka sai da sallah wanda take farillai. Sai ya nuna ita ce hanyar shiga aljanna mai na farko, ashe idan mutum ya bar ta ba shi ba mai ba shiga aljanna, Allah ka kiyaye. Sa'annan annabi yace wa tu'addi zakatul mafruda, sa'annan ka bada zakkar da Allah ya wajabta. Sannan wa talka Allah la tushrik bihi shay'a, kai iya kokari ka ka hadu da Allah baka shirka. To da wannan ka shiga aljanna sauki. To amma an ka samu tawaya cikin wa'annan, to an samu masala, Allah ya kiyaye. Har zuwa karshen hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, abinda muke nema mu istidlal a ciki shine muhimmancin sallah. Yace hadha wa ghayruhu kaseerun mimma yadullu ala ahammiyati salah, wannan na nuna mana muhimmancin sallah a cikin addinin musulunci kuma a cikin addinin annabawa duka. Sa'annan kuma insha Allah kamar yanda na kalo wa sanatakallamu ala hukmi tariki salah wa ma yatarattabu alayhi, yau maudu'in da zamu yi magana akai shine hukuncin mutumin da ya bar sallah da kuma menene malamai suke fada akan sa. Shin kafiri ne? In kafiri ne za ka kashe shi, idan an kashe shi an kashe shi kufran, ko dai ba kafiri bane, in ko ba kafiri bane me za a mai a musulunci, ba kafirin bane an kashe ko ba za ka kashe ba, in an kashe an kashe shi haddan ko an kashe shi kufran, akwai bambanci da wanda musulunci ya kashe shi haddi da wanda musulunci ya kashe shi kafiri, ka san bambanci su. In aka kashe shi kafiri ba a gabe shi, saboda kafiri bai gado musulmi, musulmi baya gado kafiri, ba za a bisa shi tsakanin musulmai ba, ba a bisa shi makarantar musulmi, makabartar musulmi. Amma aka kashe shi haddi, to za a mai sallah, ka lura ko, sannan za a yi gadonsa, sannan za a bisa shi tsakanin musulmi, saboda haddi aka yi mishi, haddi kamar musulmi ne ya kashe wani, aka kashe shi haddan, za a mai sallah, za a yi mishi komai. Ka lura ko, mace ce ta yi zina ko namiji ya yi zina, ya kama a jefi shi almutuwa, aka jefi shi almutuwa, za a mai sallah, sannan za a bisa shi makabartar musulmai. Shi yasa duk wanda aka kashe shi haddi za a mai sallah, za a bisa shi tsakanin musulmi kuma za a gane shi. Amma wanda aka kashe shi kufran, to shi ba za a mai sallah ba, ba za a bisa shi tsakanin musulmi ba, kuma gadon shi ya zama baitul malil musulmi. A nan za ka gani itlaqin kalmar kafiri ba wani musulmi ya tarattabu alaihi ashiya. Ka duba wani musulmi saboda ya yi wani abin da ko ka gane ko baka gane ba, ko a gani ka ko a fahimtanka, ka ce mai kafiri, automatic ka sake mai matawa, matan shi auren ta ya mutu fa, saboda musulmi ba ta zama karkashin kafiri. Ka ce ƴaƴan shi ba sa kara gano shi kuma, ka ce in ya mutu kana bi shi tsakanin su, kafiri yanzu kafirai nawa kenan, sauran musulmai nawa suka sauran duniya, waye sauran duniya? Wani set cikin musulunci bai ce mai shi kafiri, ko kai baka ce musu kafiri ba, ko kun ce musu kafirai sun ce muku kafirai, shi kenan, waye sauran musulmi? Kuma kalma ce mai muni kwarai. Manzo Allah ya ce man kana li ahihi ya kafiru faqad ba'a biha ahduhuma, idan mutum ya yi wasan da ya ce wani kafiri, to dan ya guda kafiri ne tsakanin shi. In shi ya kafurta gaskiya, to abin ya saurin kanshi, in bai kafurta gaskiya ba ya komo kanka. To hai kaga ya kamata musulmi su yi hankali ko? To amma abin da ke da ciwo bakin malamai irin wannan kalma yake fita, Allah ya ci so ya kiyaye mu. Insha Allah ta'ala za mu yi magana bisa kan tariku sala, karkashin ada'u sala. A nan Allah madaukakin sarki yana cewa fa halafa min ba'dihim khalfun ada'u sala, suka tozarta sallah, sai ya ce wattabahu shahawat, suka bi shahawa. Kalman shahawa idan aka yi itlaqin shi, kai wani dai akwai shi da shahawa, ina hankalin ku yake komawa? Wato mata ko ba ganin ba, aka ce wani dai kai shahawa yana damun shi, hankali na komawa direct zuwa ga maganar mata. To amma gaskiya haka lugan yake, kuma haka kowa ke fahimta, ko Laraba ma su yi itlaqin shi farko abinda suke nufi kenan. Hatta ma ayoyin Alkur'ani zuhira linnasi hubbu shahawati, shi Allah ya ce me minan nisa'i, aka fara da mata tukuna. To amma bai sai akan su ba, ya ce wal banina wal kanatir al mukandarati min az-zabi wal fiddati wal hayl al musawwama wal an'ami wal ars,
inji Imam Faruddini Sa'azi yace akbalu ala shahawati dunya wa malazziha, sun rabu da sallah suka karkata zuwa ga shahawan duniya da jin dadin da ke ciki, waradu bil hayati dunya suka zabi rayuwar duniya suka fifita ta bisa kan lahira, wat ma'annubiya kai hankalin su ma kwanci bisa kai, yace fa haulai masu irin wannan sifa sayalkauna gayya da sannu za su tabbata su hadu da wani irin kusara ranar tashin kiyama. Kalman gayya mun zo kai za mu yi abin da malamai suka ce. A nan nake cewa wa kasirun ma yutlaqul kalimati shahwa fil qur'ani wa fil urfi ila mu'amalati al jinsiyya, so da yawa idan qur'ani yayi magana hatta a cikin maganar mutane yayi maganar sha'awa ana ishara ne zuwa ga saduwa tsakanin namiji da namace. Bal annabi lutu alaihi salatu wassalam Allah yana cewa innakum latatuna ar-rijala shahawatan min duni nisa bal antum qaumun tashhalun, zugina linnasi hubu shahawati min an-nisa'i wal banin wal kanatir al mukandarati min az-zahabi wal fidda wal hayl al musawamati wal an'am wal ars, zalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab, tare da cewa sha'awa bai takaita bisa kan mata kurum ba kaman yanda ayat suratul nisa'i suratu ali imran kai ya fada na zugina linnasi hubu shahawati, hatta gona ma wani gonan shi ke bashi sha'awa, ko ka gane ba, wani mota wani kai wasa kan motan shi ma sai rabu da matan shi, ko ba kwarai da gaske. Hal akwai wani yaro da aka bani labarin shi, baban ya so sabon mota bintina walkiya wal da ya ga baban cikin loya ya je tambayi baba, baba ya doke shi aka je sabon mota aka sawo ana gudawa ana kallo zuwa an jima da hankali ya fita shi je samu kusa, sai zo ya zama jikin lori kasa bin da zara papa I love you, shi baba da zuwan shi ya ga an scratch mai lori ai shi bai, sai da ya kwada ma yaron mari hai kuka an jima tukuna hankalin shi ya koma ya ga abin da yaro ya zara, shi kuma ya yi tausayi ya yi sorry da abin da ya yi ma yaron nan, shi yaro ya tama ya yi wa nan to amma ya bi kirki ne mana so nawa yaro ka yi samu dama ya zuci maka I love you. To haka mutane suke daga wannan wurin a wurin talili da nake rubutawa nace fa alal akil an yakuma bi islahi nafsihi, abinda zai taimake ka ka rinjaye shahawanka, saboda adau salata wa tabu shahawati sun tozarta sallah sai suka bi shahawa, wato bin shahawa shine sababin walakanta sallah. In kaga mutum na da rauni cikin sallah duka to ya riga ya gangara ne cikin shahawar duniya, ka lura da magana. Sisa hanyar da zaka bi ka iya kai kokuwa da shahawar duniya shine farko tukuna, in ka iya shi to duk wani abin da Allah ya saka zaka yi kai cikin sauki, amma yayin da ka gangara a cikin wannan to akwai matsala. Dole ne mutum ya yi kokari cikin islahin nafsihi wa tarbiyatiha da kuma rainon zuciya hatta yatajawazu hadhihi al-muhlikat, hal su iya su sallake waɗannan ababa da ke afkar da mutum a cikin hallaka. A nan nace wa mimma yuhinuka ala zalika, abinda zai taimake ka da huwa da zaka iya kauce ma sha'awa, na farko ga magani daga alqur'ani mai girma shine gaddul basar, yi kokari ka rika rufe idonka gabarin kallon abinda aka hana ka kallo. Alqur'ani yana cewa kullul mu'minina yaghuddu min absarihim wa yafuzu furujuhum zalika azka lahum inna allaha khabirun bima yasna'un, ka gaya ma mu'minai maza Allah yana gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a suratul nur, gaya ma mu'minai maza da su rumsa idanunsu gabarin kallon abinda Allah ya hana su, sa'annan su kiyaye al'auransu, wannan shine abinda ya musu salki ya fi musu zama salkaka a gun Allah, amma duk abinda suke aikatawa Allah yana sane da shi. Allah ya cika wannan aya da inna allaha khabirun bima yasna'un, ka san me nake ce ma sana'a, ai mun san yanzu aka ce wani na da sana'a bi ma'ana profession shi kenan, abinda ya gunance a ciki karkata zuwa ga sha'awan duniya
wanda ba ta hanyar halam ba za ka ga mutum yana iya dabarar shi yanda zai boye kowane ya gan shi kana ji da kyau zai iya kokarin shi ya boye yanda zai haidu kowa yanda kowa ba zai gan shi ba ya gwanance ma cikin irin wannan ya zama yana da terms daban-daban yana da sign daban-daban yana da notice wanda in yayi haka ana gane me yake faɗi she wayanda suka san wannan karatu suke fahimtar wannan to hatta irin wannan yanda ka gwanince inna Allah khabirun bima yasnaun Allah ya san yanda kuke yi shi ba zallan aiki ne sana'a ba wal mar'atu kazalika mace ita ma Allah bai kyale ta ba saboda abin da ke tare da namiji idan yana kallikalle in tana kallikalle ita ma yana zuwa kanta shi Qur'ani yazo mubasharan wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha da yake nasu ne fitinan ki da yawa sai dokokin da ke kansu yi yawa wa la yadribna bihumrihinna ala jubihinna dole ne su yi mayafi wa la yubdina zinatahunna illa li bukulatihinna ba za su yi ado ma kowa ba sai ga mazansu aw abaihinna in ya kama dole babansu aw abahi bukulatihinna ko kuma ubannin mazansu aw abnaihinna ko ƴaƴansu aw abnai bukulatihinna ko ƴaƴan mazansu aw ikhwanihinna ko kuma ƴan uwansu da suke jini guda aw bani ikhwanihinna ko ƴaƴan ƴan uwansu aw bani ahwatihinna ko ƴaƴan ƴan uwansu mata aw nisaihinna ko sakaninsu zalla mata su kare aw ma malakat aymanuhunna ko abinda suka mallaka na ku yange aw tabi'ina ghairi ulil irbati min ar-rijali ko kuma waɗanda suka kai girman shekaru na sufa wanda ta riga ta gubbe jikin duka ya riga ya tamuke ita ko da ma namiji ya kalle ta ma bai san ma wani abu ya faru ba mun lura to su an yi musu rangwame aw tiflil lazina lam yazharu ala awratin nisa ko kuma zuwa ga yara kanana wanda ba su san me ake nufi da jin dadin mata ba sannan qur'ani ya ce wala yadrubna bi arjulihinna li yulama ma yufila min zinatihim idan suna tafiya su bar tafiya dim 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 yanda in sun wuce kana jin karar su mu ko yanzu takalmi mai karan ma ake sai ko ba kana shi takalmin da kan shi don karan shi ake sai eh ai mun zamanin da suke sa ma wani abu kasa don yayi kara ko zamanin da su ba baliki sanar na ake sa bai da trouser akwai wani takalmi sunan shi guarantee ana yin da ta kuma har karfe ake sa mishi kasa ai mai fitila ba Allah ka ji tausayin mu to hatta irin wannan takalmi Qur'ani ya hana ka ji da Allah zai cika da mata na maza Allah ya ce inna Allah habirun bi mata madun amma da aka kawo shaka ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la allakum tuflihun gaba dai ku tuba ga Allah bi ma'ana an san kuna yi shi sa ku bari ma'anan tuba ku koma ga Allah madaukakin sarki komawa ga Allah shine ka bar abin da ya hana ka to ka komo kenan in kai abin da yake kai to sai bude maka kofa ka shigo Allah ka ji sauƙi ma idan fala budda min janibaini dole ne bangaren maza da mata su zama suna kiyayewa to amma in ba su kiyaye ba kai ka kiyaye ai akwai wanda bai kiyaye akwai wanda mata ba su kiyaye ba amma da ya kiyaye Allah ya kiyaye shi ko ga gaba Yusuf alaihi salatu wasalam wani fitina da bai samu a cikin su ba amma da ya kiyaye Allah ya yi ne Allah ya kiyaye shi shi yasa ba rizin bane ka ce su suka neme ka ba rizin bane ba rizin bane Allah ya jarabci wani ba annabe yana saurayi lokacin da yake cin karfin sha'awa aka neme shi da irin fiye da abin da kake da kake da dama amma ya iya yayi mai ya mallaki zuciyar shi ya sai ya sanya daka ya bi Allah madaukake sarki amma daga cikin ababen da zai taimake ka bayan kama ido gabarin kallikalle na biyu shine mujalisati salihi zama da mutanen kirki wallahi yana taimako kwarai da gaske ka san su wane ne abokinka hanil mar'i la tas'al wa absir karimu fa kullu karimin bil mukarimi yaktadi in kana son ka san mutum kar ma ka nemi ka san su wane ne duba cikin su wane ne abokan shi zaka gane halin shi direct yanzu kullun na buga misali yanzu ka kaddara akwai wani sabon bako ya zo nan kuma yana tawa kana jin dai jin daji zama da ku eh amma an jima in yaje ga mu da
bal kan kan gobe ya san inda kuka ne shi su ko ba ganin ba ka ka sai da ke sai ta ba garin nan ko ka sani ba maridan ta ba yanzu zuwa jibi sai ya gura maka inda ke sai ba gaskiya ba ne to saboda shi yasa ka san waɗanda zaka zauna da su wallahi zama da nagari da waɗanda ke dora mutane kan hanyar Allah yana taimakon mutum ya zama na Allah amma zama da na banza suna jan mutum su sa shi cikin aikin mutanen banza daga cikin abin da zai taimaki mutum shine ya guji sabon Allah komin kankanta shi da kuma yayi nisa da abin da ke kawo sabo sabo daban abin da ke kawo shi daban ka lura ko afkawa ma mace daban abin da ke kawo ka afka mata daban yana farawa ne daga kallo sannan magana ya biyo baya inji annabi Muhammad ce ido na yi hannu na yi baki na yi al'aura yake gaskatawa ko ya karyata ce sa ido ke fara jawowa baki ya yi magana hannu ya taba sa'annan abin da ke zuwa baya kuma sai shi kuma ya zo shiga isa in ka fara block da face one Allah madaukin sarki sai kare da kai amma fara haka cikin zuciya don wani abu za ka yi don Allah na gaba shine kiyaye dokokin Allah kowane iri idan kana kiyaye dokokin Allah Allah zai kiyaye ka hadisin annabi Muhammad yana cewa ihfazillaha yahfazuka kiyaye Allah Allah madaukakin sarki zai kiyaye ka na gaba naci a cikin addu'a domin wallahi ababen da ke kewaye da waɗannan dangin sha'awa suna da yawa kwarai da gaske in baka fada ciki ba baka sani ba tukuna shedan yana kawatawa zuciya tana so kwamitin da kake ciki da al'umman da kake ciki su kuma ba su damu ba suna encourage ma wasailin ilam talabishin mobile menene suna ta public irin wayannan abin kullum an bude sabon app na maganar basa da hotunan banza ka je kai ko facebook ka bude kana kallon abin ganga riga ma kake neman ka sai ka zo kai karo da irin wayannan ababa kuma an riga an saki abin free bal ana encourage mutane yanzu ma yaran su kurai ake kai su ake koya musu tun suna makaranta wai duka yana daga cikin wayewa to saboda haka addu'a babban takobi ne da kake bukata a cikin wannan tafiya kamin ka iya ka nisanci sha'awa sa'annan da gaskiya abinda zai taimake ka bayan kai kana addu'a ka rika neman addu'a bayan Allah mutanen kirki wannan jalibi ne da ke da muhimmanci kwarai saboda hadisin wani samari da ya zo wurin annabi Muhammad ya ce ya rasulullahi galiba an dawure kuma gaskiya sha'awa na damuna amma kuma musulunci ya hana don shi abu ya ishe ne na zo ina neman ka yi mini izini ki rika samun dama ina tattaba mata kada kada ba komai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da samarin ga ya faɗi haka sai sahabbai suka tashi mishi kai annabi ya ce ku kyale shi zo ya zo har kusa daga annabi Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi idan wani zai sadu da ma uwarka ba da aure ba ya za ka je ce subhanallahi ban yadda ce to kan wanka fa ce har abada to da kana da diya mace wani zai mata haka ce kai ya rasulullahi ba zai yadda ba kowai to in ka auri matanka she wani yazo yana son yi mata irin wannan ce ya rasulullahi ba kwa shi wa lafiya sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi baka so ta ba uwarka baka so ta ba matanka baka so ta ba yarka baka so ta ba yar uwanka mutane ba sa so musu haka idan aka kyale ka kai ma daga mutane za ka yi ne tun da baka so a yi maka kar ka yi ma kowa sai manzo Allah ya doke hannu ya dibiya bisa kan kirjin shi sai ya ce Allah ina roƙonka ka salkake zuciyar shi ka kuma kare mini al'aurar shi kamin ya tashi wurin ba abin da yake ki duniya kamar maganar mata shi yasa babban abin da ya amfane shi shine addu'ar wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to magadan annabi suna nan da rai hakuri mun lura da kyau ko shi haka ka rika neman addu'a na mutanen kirki wa'anda kake musu kyakkyawan zato na alheri a cikin addini zaka rika neman bayin Allah na gari waliyai na kirki musulmi masu riko da musulunci za ka rika neman su ka yi kokarin neman addu'a a wurin su da irin waɗannan insha Allah ta'ala Allah zai kawo sauki sa'annan
abinda ke gaba na uku na karshe kai shine kai kokari ka yaure yi kokari ka yaure komin nauyin shi akan ka tunda Allah ya jarabce ka da sha'awa aure kanka kai wajibi ne shi yasa ka nemi irin naka wanda ta dace da kai ka aura kar ka ce shi ka samu irin wanda kake so yana yiwa karfin ka kadan ne kuma kowa duniya inda namiji ne wallahi akwai irin matan da ta mishi bal wata ma na neman shi ma ta yi ta biyan shi kuɗi don tana neman irin shi wanda ita ma zai rufa mata asiri to amma in ka ce shi ka nemi 16 17 wanda suka gama shafi shafi tukuna kai yanzu kake fara tunani wani abu daban to kai kake sa kanka cikin masala amma in kai hankuri ka bude kofa ka karbi gurgudun abinda Allah ya yarda ya sau gurin ka za ka samu lafiya a cikin irin wannan idan aure bata samu ba manzo Allah ya gwada magani ya ce fa alaihi bisau cikin hadisin ya ma'ashar shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj wanda ke da ikon ciyarwa da karfin jima'i yayi aure idan bai iyawa ya rika yin aure ya rika yin azumi inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa'annan babban magani da zamanin ga muka rasa wanda kuma muna bukatar shi shine shehu murabbi kana bukatar shehu murabbi kuma shehu murabbi sifan shi mai shiryar da mutum zuwa hanyar Allah surar da mutane gaba da bin shaidan yin koyi da masu bin sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda in ka ganshi zaka tuna Allah madaukakin sarki maganar shi zai kara maka imani halaran shi zai saka rabu da sabo wa'annan su ne shehu murabbi kuma ya zama kowa yayi kokarin nema domin idan Allah ya saka dace da shehu murabbi su shehu ne murabbai suna daga cikin wa'anda Allah madaukakin sarki yakan yi musu kashfu suna iya ganin halin mutum su gane irin abin da ke dacewa da shi su koya mishi irin abin da zai Allah ya taimake shi wani nashi hasada ne cikin rayuwar shi zancen shi awon mata ba ta taso ba inda ya kan mata ne wallahi ba ka samu shi amma in wani ya samu alheri sai ka ga yana jin zafi a cikin zuciyar shi wani kiyayya wani gaba kowa da irin nashi to idan Allah ya danka ka hannu wani shehu murabbi zai iya gane naka irin ciwo ya gane irin maganin da zai baka kamar yadda yake cikin hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani yazo yana neman wasilci manzo Allah ya ce ka yi zikiri wani yazo yana neman wasilci annabi ya ce ka bi iyayenka wani yazo yana neman wasilci manzo Allah ya ce ka rika yin azumi wani ya mafarki ma ya shiga wuta manzo Allah ya ce kai kai mutumin kirki ne in ba don baka sallan dare ba sai sa ashe kowa na da irin ciwo shi ko kuma kowa na da irin ibadan da zai aka fi son ya kula da shi wannan ya iya gyara shi wataƙila kun gane magana Allah madauki sarki shine masani adawu salata wa tabawu shawa anan imam qurtubi da yazo cikin fassarar wa tabawu shawa sai kawo maganar sayyidina ali wanda jullun mufassiri mafi yawancin malaman tafsiri da muka yi muraji'a sai da suka ambaci wannan kauli daga sayyidina ali mai sayyidina ali yake fassarawa yace mambara mushayyada wa rakiba al-manzur wa labisa al-mashhur faƙadi taba a shahawat wanda ya gina castle yana so ya gina gida kamar kofa ya kono yana hawan motan da in ya wuce shi kowa ya duba eh yana sa rigan da shi wani da wani ke iyawa ya ce duk wanda ka gan shi da wannan sifa to shahawar duniya ya bi ji sai da na to an iya za mu siyo kuwa to yanzu wa yi saura yan siyasar mu gidajensu abin kallo ne ko ba ba eh mawadatan mu masu kudi gidajensu abin kallo ne to malaman mu fa wallahi zaka ga gidan wani malami sai ka rasi da Allah kamar hankali mai doka ka rasi da Allah mutumin da ke tunanin lahira ba zai gina wannan gidan ba zaka rasi da Allah mutumin da ke tunanin lahira ba zai gina wannan gidan ba to yanzu abin ya kuma mu masallatai yau yanzu cikin masallatai yau an ka shiga da su da fitilan disco ba difference ba Allah Allah umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam me kake so kai me kuke so ku zama kuna so ku shiga aljanna tun kuna duniya ne to kuka shiga nan ba za ku shiga na can ba Allah madauki sarki ya kiyaye anan ibaran wattabahu shawat ibara ne amma yuwafiqul insanu wa ma yastahihi
wailaimuhu wala yattaki duk abinda mutum a cikin zuciyar shi yana dacewa da abin kuma yana gurin samun abin baya kyaman abin to shi ake kira shahawa don haka annabi Muhammad ya fada cikin hadisi huffatil jannatu bil maqari wa huffatin nar bis shahawat manzo Allah yace aljanna an yi mishi katanga an kewaye aljanna an sa mishi wani manyan boda da rai bai so amma shi ka daure da wa'annan ababa sannan ka yi ka sallaka ka shiga amma wuta kuma an kewaye shi da abin da rai yake so wanda in ka je wurin daga wurin sai su ja shi ka su jefa ka ciki saboda shi Allah mai sarki ya kiyaye mu Ibn Kathir ya kawo wannan hadisi a nan a cikin karkashin wannan aya annabi Muhammad ya ce inni akhafu ala ummati ismaini ina jima al'umma na tsoron abu guda biyu sai ce alquran wal laban alqurani da nono ina jima al'umma na tsoron shakai yace fa yattabi'una ad-da'ifa wa yattabi'una ash-shahawat wa yatrukuna as-salah za su wayi gari suna bin ruwan duniya za su bi shahawa bin shahawa yasa su rabu da sallah yace wa ammal qur'anu amma al-qur'ani fayata'allamuhu al-munafiquna wa yajadiluna bihi al-mu'minin ke tsoron da nake ma al'umma na kan al-qur'ani nan gaba munafikai za su koya su zama gwanaye a ciki su yi ta jayayya munai da shi don Allah ba mu zo ba to shi kuma nono menene sababin shi menene problem shi ce problem nono za su nemi nono shi ne za su yi nisa ga barin gare don kana neman nono yanzu shi ka je bayan gare ko eh nan ne za ka je ka samu shi a raha kan ka dawo a yi sallah barka ko ba yi sallah barka ba to duk wanda abin da ya bar kabar sallah daya kabar sallah na biyu tun sallah na wuce ka lokaci bayan lokaci har ka zo ka wayi gari wata rana ba za ka kula ba ma ka riga ka saba to daga nan Allah ka ya zo gare ka abinda manzo Allah yake ji masu roya ya kai Allah ka kiyaye Imam Hassan al-Basri da yazo wurin wannan aya yace adaa'us salati yace attalul masajida ma'ana sun tozarta sallah shine ba sa zuwa masallaci ba wai ba sa yi ba amma ga masallaci ba sa ba mirayawa yace shine ma'ana sun tozarta sallah da su Allah madawakin sarki yake wattabahu sha'awati suka bi son soyayya sha'awa duniya yace dukkan mutumin da komai yawan sallar shi a bisa kan lokaci amma kafan shi da masallaci na nisa to ya shiga cikin wa'anda ake da wa'idi akan su a nan ga na adaa'us salata wattaba'us shahawat fa sawfa yulqawna gayya to yanzu wannan rayuwa namu ya yake nan mutum da masallaci tafiyan minti nawa amma me yasa kafan mu ke da nauyi da zuwa masallaci menene sababi to don haka tunanin cewa ko nayi sallah gida ma nayi sallah to idan haka hofin tar da masallaci ku saurari bala'i yana daga cikin abin da zai kawo duniya ta tashi da gaggawa yayin da masallaci ya hofin ta ba masallata saboda shi hatta lokacin da aka kulle masallatai ya corona naki kulle nan naki budewa ma public amma naki kullewa na sani daga cikin ku akwai wanda suka damu wallahi an ce a kulle abin ga my vision akwai abin da baka sani ba ai ba a kulle masallaci ai kulle masallaci ai bala'i ne ai ba abin da yake saukowa shi musiba ma al'umma kuma bala'i yazo muna neman Allah ya yaye shi kuma mu je mu kawo bala'i kuma to wannan shine sababi abin da yasa muka ki kullewa muna zuwa mu biyu mu sai nan mu yi sallah mu da mubarak mu da malam abdullah haka muka yi wa har Allah ya dauke sarki kuma ya zo ya yayi wannan shine sirrin abin da yasa kuka yi ta kuwa in kulle nake kullewa domin ni na san abin da ba ku gane ba kuma ya zama mini dole ya kamata ina nan ko ina nake domin in baka zo ba kowa bai zo ba to an kulle masallaci to kun sai makan ku bala'i kuma Allah madauki sarki ya kiyaye wata kila wayan da suka yi ta damuwar nan yanzu sun san me yasa ake yi in ba haka nan ba kana kulle masallaci da an hofintar da masallaci to magana kuma ya riga ya kare duk abin da kuke yi kuma Allah ba ruwan shi da wannan Imam Ashab da yazo a wannan wurin sai ya kawo kissa Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam yace Allah ya yi wahayi zuwa ga Annabi Dawuda yace da shi ya Dawudu
حذر وأنذر أصحابك أكل الشهوات فإن القلوب المعلقة بالشهوات الدنيا أقولها أني محجوبة. الله هنا جاء النبي داود عليه الصلاة والسلام قيام الأمة كباس سوروكما كفرقتاسو kace da su su kiyaye cin ababen shahawa na duniya yace dukkan zuciya da ta karkasa zuwa zabin shahawan duniya to hankalin su da ransu da ruhin su ni Allah na sa shi a maki sakani da su in dai shahawan duniya ne gaban ka to kai da Allah akwai shamaki Allah ya kiyaye yace wa huwa a'wanu ma asnau bil abdi min ibadi kuma in sa shi a maki sakani da kai shine ma mafi saukin abin da na fara da kai iza asara sha'awata min sha'awatihi idan ya fifita sha'awa daga cikin sha'awar shi na duniya alayya fiye da ni an aharibahu ta'ati in mutum ya fifita sha'awa she in sa ijabi sakanina da shi in hana shi yayi mini biyayya in baka yi ma Allah biyayya ba ya kike zuwa ashe bi sha'awa shi yana son yin wani abu sallah to zartar da sallah shi jefa su cikin me sha'awa wannan shine abin da yasa malam ya kawo wannan gure Imam Faruddin Razi yace wa safahum bi ida'ati as-sala wa ittiba'i sha'awa Allah ya sifata su da sun tozartar da sallah sun bi sha'awa yace fa ida'atu as-sala muqabalati qawlihi harru sujada su annabawa na kirki an ce harru sujada idan sun ji ayoyin Allah ko sun fara su shi sujada ko kuma kun tozartar da sallah ba kai sallah ba kai sujada sa'annan yace wattiba'i shawa muqabalatun liqawlihi bukiya sun fadi su sujada sun kuka kai ka ki sallah ba kai sujada ba ka bi shahawa wanda ke bi shahawa akwai maganar kuka kuma cikin ranar shi babu sai sa abu biyu yana daukar darajar mutum abu biyu yana na kasa darajar mutum duk wanda ke daga darajar ka shine yawan sujada ba a yi sujada da yawa sai a cikin sallah mun lura ko da kuma kuka saboda Allah madaukakin sarki abu biyu yana zubda kai sun maradadna wa asfala safilina mu mai da shi kasa kasa irhum illa kal an'ami balhum adallu sabila mutun ne amma Allah ya ce dabba ya fi shi daraja a wurin sa shine me wasi da sallah da bin sha'awar duniya amen sun so bani adabu salata an tuzar ta sallah menene ma'anar shi wazahiru abinda ya bayyana shine tarakuwa sun bar yin sallar ne sam sam lakin da tarakuwa kad ya kunu bi Allah tuf'alu aslan ma'anar su rabu da sallah shine ba sa yi wa kad ya kunu bi Allah tuf'alu fi waqtiha yana zuwa da ma'anar kana yin sallar amma ba shi cikin lokacin shi kai ma ka shiga cikin adabus salata wal qawlu al awwal al azhar maganan farko cewa sun bari sam shi yafi bayyana haka sha Faruddin Razi ya tafi amma da yawan malamai suna da ta'awilat a ciki shi koyi babu shankiti da yazo a wurin adabus salata yace tarakuwa bil kulliya sun bari sam sam yace wannan shine maganan Muhammad ibn Kab al-Qurazi shine maganan Zaid ibn Aslam shine maganan Imam Suddi ibn Jarir a bisa kan wannan ya tafi saboda haka suka tafi bisa kan zance mashhuri akan cewa al-a'immatul arba'a sun samu sabani akan mutumin da ya bar sallah Imam Ahmad da wata ruwaya daga Imam Shafi'i ila takfiri tariki salah wanda ya bar sallah ya kafirta li hadisin saboda hadisin da ya tabbata daga Annabi Muhammad بين العبد وبين الشرك ترك الصلاة سكانين باوا da shirka shine bari sallah inji annabi muhammad ashe in ka bar sallah ka zama me mushriki mushriki ko rabu ne kafiri da kuma wani hadisi al ahad allazi bainana wa bainahum as sala faman tarakaha fakad kafara al kawali bambanci sakanin mu da arna shine sallah wanda ya batta ya kafarta inji annabi muhammad Imam Auzayi da kuma Musa ibn Suleiman da Imam Qasim
awurin fassara adabu salata wattabu shahawat fasawfa yulkawna gayya suka ce malan ida'atuha an mawakitiha shine an tozarta su gabarin lokacin kuma ba suna ganin barin sallah tahawunan ko takasulan ba sa gane shi cikin kafirci Abdullahi ibn Mas'ulin an tambaye shi inna Allah yuksiru fi zikri salati fil qur'ani allazina hum an salatihim sahun ala salatihim dahimun ala salatihim yuhafizun ibn mas'ud me ake nufi da sahuna me ake nufi da daimuna wa yuhafizun yace adaimuna da muhafizuna shine masu yi kan lokaci amma an salatihim sahuna sune wanda suke barin lokacin sallah ya wuce ba wa'anda ba su yi ba sun yi amma shi lokacin shi ya wuce tukuna to sune an salatihim sahun wanda kuma Allah sune wanda Allah ya ce mai fawailun bani ya tabbata ga masu barin lokacin sallah ya wuce sai malamin da ya tambaye ibn mas'ud shi ya ce kunna nara zalika illa ala tarki mu kuwa muna ganin cewa wannan aya mutumin da ya bar sallah samsam da shi Allah yace zalika kufrun idan ya bar sallah samsam kafiri ne inji Abdullahi ibn Mas'ud Masruk yace ba zai taba yiwa mutum ya zama yana kiyaye salloli Allah kuma ya rubuta shi cikin rafkanannu ba Imam Auzahi yace waɗanda suka zama magada suka tozarta sallah suka bi sha'awar duniya za su fada a cikin gayyan nan malan sun tozarta shi shine sun bar lokacin shi ya wuce waɗannan shine aqwalin da malamai suka fada barin lokacin sallah ya wuce waɗansu malamai abinda suka ce kenan barin shi sallah samsam waɗansu malamai abinda suke fadi kenan waɗansu kuma suka ce ta'tiluha shine rashin yin shi cikakke kamar yadda ya kamata yazo yana yi kokokokoko yana Allah Allah ya tashi waɗansu suka ce yin shi babu khushu'i ya fara sallah hayyaka ne hankalin shi da warwari da ta ce wai shi assalamu alaikum kace raka farko wani sura ka karanta zai ga maka saboda ya karanta ba ba hankalin shi bane suka ce waɗannan su ne masu tozartar da sallah to idan ka je ka kawo zaka ga waɗannan maganganu duka sun shiga cikin tozartar da ne sallah domin as-salatu silatun bainal abdi wa rabbihi to sauran suwa ake nufi da waɗannan aiki da ake magana a cikin wannan aya adamu salata wattaba shahawat fasawfa yulkawna gayya waɗansu malamai suka ce su ne yahudu da nasara wannan shi ne ruwayar abdullahi ibn abbas ta hanyar muqatil ya ce humul yahudu wa nasara imamu suddi ya ce la al'umma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da su ake tare da cewa wannan aya bai taimakon shi domin kalmar adawu ispas sun tozarta sallah ka lura da kyau isfilin badi sun riga sun tozartar yanzu aya ya sauka ne yana ba mu mai labarin abinda wa'incan suka yi shi yasa ba da al'umma annabi muhammad ake ba illa da aka gaya mana an gaya mana saboda menene saboda mu azantu mu ji abinda ya samu wa'ensu kada mu fada ciki domin in mun fada ciki abinda ya same su yayi wani abu ya same mu to saboda shi malamai na da ka'ida al-ibratu bi umumin lafzi la bi hususi sabab abin lura shine mai lafazin ya tattara ba me yasa aka saukar da ayar ba kuma ba sunan wa ake nufi ba saboda shi zaka gani al-Qur'ani so da yawa baya kira suna shi dai zo da ishara kawai amma mutum yayi abu sai a ce lima takuluna ma la taf'alun amma wanda ya fadi wannan magana ayan san shi amma me yasa ba ce wani me yasa kake fadi abinda baka yi ba aka ce don me kuke fadi abinda ba ku aikatawa manzo Allah ya tashi bisa kan hadisi shi ce ma ba'al aqwami yaquluna kaza kaza me yasa wayansu mutane suke fadin kaza kaza alhalin an san wanda ya fada munafikin da ya zage shi ba qur'ani ya sauka yaquluna la irjana ila almadinati la yurjana alahz min alazalla ko sunan shi Allah bai kira ba kuma kowa a cikin musulunci a cikin addini ya san wanda ya fada Abdullahi ibn Ubayy
Ibn Salulin kowa ya san shi yace ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan kalma amma da aka zo ba a ce in ji shi ba don duk wanda ke da irin hali irin nashi to sakamakon da za a fari ya zama yana bisa kanshi Allah bane wa kisarki shine masani lokaci ya kare sauran minti nawa 12 minutes akwai matsala gaban mu mai girma kwarai da gaske wanda lalle lalle ya kamata mu tattauna shi shine hukuncin mutumin da ya bar sallah yana cikin kuma community musulmi yaya za a kare da shi menene masahin shi a gurin malamai musulmi ne ko kafiri ne kashe shi za a yi ko za a ajiye shi ne har ya tuba idan za a kashe shi ne haddan ko kuma ne za a kashe shi kufran wa'annan shine mas'aloli da na so in tattauna su yau amma ina tama lokacin gaba zai bani dama in yi wa'annan maganganu ba saboda karo da ke cikin maganganun malamai da kuma hadisan da suka yi ta yin hujja da su da neman mafita wani ne rajihi a cikin wa'annan aqwal wa'anda malamai sun kai ta yin magana dangane da wannan amma wabil jumali akwai kauli daban-daban kaman guda hudu akan mutumin da yake wasa da sallah sannan akwai bambanci tsakanin wanda ya ce sallah ba kyau mun lura da kyau da wanda ya yarda sallah na da kyau amma bai yi ne da wanda yana yi wani lokaci bai yi da wanda yana barin su lokaci-lokaci daga baya zai komo ya zo ya kama yana yi waɗannan su ne misali amma duk da haka tunda muna da minti ya fi kamar goma bar mu tattaba kana al-mas'alatul ula ajma'al ulama ala anna tarikus sala al-jahidu li wujubiha kafir wannan kauli ittifakan malamai sun yarda duk mutumin da ya bar sallah ya kuma ce ba dole bane to mai shi kafiri ne wa annahu yuqtalu kufran wa lam yatub kuma za a kashe shi kisan da in an kashe shi an kashe kafiri ba za a ce shi ya tuba tukuna ba wannan kauli kenan wa zahiru anna tarka ma la tasihu salatu bihi kal wuduhi wal ghusl al janaba ka tarkiha maganan da yafi karfi kuma me shi yana sallah amma bai alwala bai yadda da alwala ba ko kuma baya wankan janaba shi yana gani kaman ba dole bane to hakikanin gaskiya duk abinda sallah bai inganta sai da shi she ka bar wannan abin ko da kai sallar kaman ka batta ne kun ga magana saboda shi in mutun yayi inkari wankan janaba kana ji da kyau ko to ko da yana sallah za a kashe shi kufran in mutun yayi inkarin alwala to ko da yana sallah za a kashe shi kashin kisan kufran misali ne ko ai kun sa ko wani sabon annabi daga Finland wani yaro na Finland wani sabon ba annabi wani ko wanda yake yawo da hankali wayansu mutane kwanaki har na samu yan uwa nan wai maganganun shi yana make sense ka ji abin mamaki a cikin kwamitin al'umma irin maganan wanga sabon ba annabi mai sabon wahayi wai sallah uku ne kawai a cikin qur'ani in ji shi ai ba ga wai kawo sallah a in ji shi ai batu wanda ya kawo mata dawo ba qur'ani ya faɗi ai wai sallah uku ne kawai wai sallah guda uku ne kawai wai ka san wai ka san inda yake fadi akimi salata lil duluki shamsi ila gasaki layli wa qur'anul fajr wai guda uku kawai ka fada yasa sauran ina ku fito da su cikin hadisi sai ku kawo hadisi sai ka sai ne dariya ne Allah san to kuma magare ku kenan ngara ka tu ba ka ji ana yi ba ka koya to ai kuma magare ku kenan kuma yanzu da ya haushe ka ga voice 1000 Allah subhanahu wa ta'ala in bai samu da yawa bane 3000 4000 kuma har ana saurare ai kuma magani kuke
ni ban taba yin shi ba ka futa ya kai kaman shekara biyar da ya fara da mun muka fara samun labarin shi daga African Umma mun yi magana shi mun tattauna tsakanin mu da almajirai da muke tafiya cikin African Umma abin da yasa muka yi shiru ba mu maida mishi raddi ba gani muke in mun tanka shi ba a san shi ba yanzu za a fara jin shi sai sa muka ignore shi ka gani to ba a sani yana nan balle a kula to amma da yake abu ne na media ya hau da ya fara samun wa'ansu daban da ba su fahimci abin da muka fahimta ba suka fara tanka shi to shi aka busa shi ka lura ko to amma da ayin da ya karanta ma inda za ka tambaye shi ina salloli guda ai da shi zama bi kawai domin wa Qur'anul Fijr Allah ya ce Qur'ani Allah ya ce ya karanta me ce ai sallah ko ba kana ba ha bayan hayoyin alqur'ani da suka yi sallah isharar sallah guda biyar fili suke fili suke wadiha ba wani tambaba a ciki amma ya za ka yi da mutane an ba ni audio sun shi da yawa na farko dai qur'ani ma bai karanta ba tukuna ka ji da kyau ayoyin ma bai karanta bai san differences bai yi bambanta tsakanin ila da illa ka san kuwa rashin bambanta tsakanin su ka san problem da akwai kuwa rashin bambanta tsakanin ila da illa bai big problem ne ila ka ce illa ai ka mata abu eh bil munasaba kwanan ga an gwada wani mai cham kudi wani dan boka haka eh yana cham kudi eh kai ka san kowane ya mai cikin maki samu duk wani ya mai cikin maki samu haka ya kare wani addu'a ya yi menene ya karanta salatin munnan da kuke fada da shin nan eh ya ce wala hadi illa siratal mustaqim illa eh illa maimakon ila ka ji da kyau ka san wanga magana waya dinga da yusu ka san bashi ne ga annabi muhammad wala hadi illa ai ka ba ce annabi shi ne an ce ma annabi wal hadi mai shiryar da mutane ila zuwa ga siratal mustaqim hanyanka mikakke sai shi ya ce wal hadi mai shiryar da mutane illa siratal mustaqim sai dai hanyanka mikakken nan kadai ne ba a shiryar da su kai to wanda bai shiryar da kai hanya mikakke ba hanyar mai zai shiryar da kai to yanzu mutumin da bai differentiate ila da illa ya za ka yi da shi kuma yanzu shine sabon annabi shi yake gwada yanda ya kamata a yi sallah alwallah ba shi kai kaza ba wuri kaza da kaza kawai za ka wanke ba wani batun ka kurkure baki ba wani batun ka caka hanci ba wani batun ka yi kaza wankan jaraba ba ta nan menene ba ta nan menene baki ne mana dan gana ma dan gana yana yi mai kara sanci ma ciki Qur'ani yana cewa fasalli bi amdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ala'i al-layli fasabbi wa atraf an-nahari la'allaka tarda lokacin sallah guda hudu kenan da Allah ya fada a cikin suratul taha sannan aka je bakara aka ce hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin mun samu sallah nawa chai ko ji da kyau wai ayoyin sallan nan in dai da sallah biyar ne me yasa kuma da annabi je sama aka kuma bashi biyar kaga shashasha to kaga shashasha to ba an je ne aka karbo sallah sai aka zo ka gwada lokaci ba ha abin da ke cikin Qur'ani ai ba sallah ya gwada ba lokacin ya gwada ko ba gana ba maganar gwada lokaci ne ko maganar gwada adadi ne ba an karbo biyar ne sai aka zo ka gwada lokacin to irin wa'annan ababa wani lokaci in ka sa kanka ciki sai ka bi ka ya musa kan ku dai barin mu hankura da wannan insha Allah ta'ala gobe maudu'in mu zai zamo bisa kan hukuncin wanda ke wasa da sallah sannan menene ma wasa da sallah kadan na fara taba muku nan tukuna rashin yin cikakken alwala kuma ka san baka cika alwala yadda kake ciki ba kamar socks da ka sa bai kai nan ganga ba ka shafa na irin masu sa socks da ka sannan kawai eh to dole fa ufin da zaka shafa ya kamata ya wuce gwiwan gawo idan bai wuce gwiwa ba bai halatta ka shafa fa sannan idan ya fude wannan da girman da kana ganin wani bangare mai girma kai ba za ka yi ba fa to idan ya zama wannan irin shine halin ka kun san garin ga mutumin da waya na sanyi tun da ana shafa socks shi shafa kan jaketin shi wani wanke hannu shi ma ya shafa jaketin shi kun san mu yi wannan mutane garin a nan garin mun yi su to
الله يكرمك بالعافية فيها ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت مولاها فنعم المولى ونعم النصير ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا تقبل منا الصلاة والصيام وأشرنا في زمرة هذه الأنام يوم وادي وصلي ومسع الدعاء الله يكرم الدعاء sababbin amare da kuma sababbin angwanai Allah ya jaunar da su lafiya bukatun su ma lahiri Allah biya iyaye mu Allah ya ji kansu marasa takaddun mu Allah ya ba su wayanda ke da shi Allah ya sa albarka wayanda ba su da aiki Allah ya yassare masu aiki Allah ya kiyaye kowa wurin aikin shi sa'an nan kuma mun bude kofan karban abinda muke taimakawa na marayu da muke bayarwa na kowane shekara mai ayyan marayu da muke da su muke dinka musu kayan sallah muna roƙon Allah mu dauki sarki ya yassare musu biya bukatun mu سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وني متون يانا تنبايا بيسا كان فيسبوك ان شاء الله وقومي مكريد زام بايش جوالي